Da farko dai kwanciya ta farko kai da mijinka kun kwanta a gado ɗaya, na farko za ka fara lasar gaban shi, kana shan gaban shi yana jin daɗi, ka ganin ma kwanciya ce. Sannan na biyu za ka kwanta ka miƙe ƙafanka sanda zai soka ma kenan, kaga shi ma daban ne. Sannan na uku akwai wani goho wanda za ki goho wanda duk ruwan jikinki zai sauka ƙasa, shi ma nan za ka yi masa. Idan kai wannan gohon akwai wata botsara da za ka yi, idan kai wannan botsarar ya shige ka za ka ji kai kanka abu yanayin jikinka ya canza, kin ga na faɗi kala kuɗi kenan. Sannan na biyar akwai inda za ka ɗaga ƙafarka sama, idan ka ɗaga ƙafarka sama ka bar wannan a ƙasa, ƙafar dama ka ɗaga ta sama, kin ga ita ma kwanciya ce mai kyau gidaidon kwanciya, kin ga kala shida kenan. Sannan na bakwai akwai wata kwanciya da za ka samu gaban namiji ka ɗauke shi ka sa gaban mamanka ma'ana nono kenan, ya saka shi a gabanka, kai ka matse nonuwanka ka zuro harshenka ka ringa tsotsan mai gabansa, to nan ma kaga wata ni'ima ce da daɗi. Sannan na bakwai akwai kwanciyar da zaki ki karkace ki ɗaga mai ƙafafuwanki da ɗuwaiwa kanki inda zai shige ki, idan yake haba namiji yana son wannan kwanciyar yan uwana mata. Kin ga na 8 kenan. To wannan bayanin da ni muku dan Allah mata ya zama to ko da ba ku yi dukkan su ba, ya zama to ko da 4 ne a ciki ko 3 aka samu, a ringa yi wa maza, ba za su je suna biye a waje ba, suna neman wannan. Idan kuna haka yan uwana mata duk za ku riƙe mazajen ku, ko ba gaskiya ba. Bayanin kwanciya kenan ta hanyar saduwa tare da miji. Allah ya ba mu sa'a.